Batun korona ashe ba ƙarya, jama'ar mu ku sanyo lura. Batun korona ashe ba ƙarya, jama'ar mu ku sanyo lura. Ita annoba kamar korona tana sa duniya yin kuka, guji yada ta komai irin su korona da gaske ba ƙarya ba. Alaman tuba ya faru kai cuta kayo mata sauki. Korona da gaske ba ƙarya ba. Al'ummar duniya na kuka, ilahu mana buƙatar ɗauki. Sabon yansu na gwamnan Borno tayo jarrabawa, sarki korona da ta fito kan kulki. COVID-19 ba ƙarya ba. Sare kawunan mu ya 'yan uwa na dan yaɗa korona ba daidai ba. Sakon SA na gwamnan Borno akan korona dalla-dalla. Korona da gaske ba ƙarya ba. Alhaji Tukur ɗan Ibrahim ya ce jama'a mai ɗauki adala. Sakon SA na gwamnan Borno. Mu killace kai mu bar ganganci, korona tana da ƙarfin illa. COVID-19 ba ƙarya ba. Rufe fuska mu wanke hannu, gida da wajen bai mi sakaci ba. Ita annoba kamar korona tana sa duniya yin kuka, guji yada ta komai irin su korona da gaske ba ƙarya ba. Social distance batun tazara, mu guje cakudar da kan cunkoso. Korona da gaske ba ƙarya ba. Musa sanitizer mai ƙarfi domin tsaftar jikinmu ake so. Sakon yansu na gwamnan Borno. Cutar korona ba ta da tausai, maza mata ta kai su kake so. COVID-19 ba ƙarya ba. Duniya ta yi cakon san korona da gaske ake ba a yi ƙarya ba. Cuta mai sarkake numfashi, alamomin ta kurba-kurba. Korona da gaske ba ƙarya ba. Zazzabi da haki, wuyar numfashi da ciwon kai, hanci na kumfa. Sakon yansu na gwamnan Borno. Tari da kasala mai hana tashi, ƙarshe pneumonia ta yi rumfa. COVID-19 ba ƙarya ba. Alamomin COVID-19 suna da yawa da ban kirgu ba. Ita annoba kamar korona tana sa duniya yin kukan, guji yada ta komai irin su korona da gaske ba ƙarya ba. Madau shawarwarin ma'abota kiwon lafiya 'yan uwana. Korona da gaske ba ƙarya ba. Batun tsafta gujewa taro, tarurrukan biki ko suna. Sakon yansu na gwamnan Borno. Idan da akwai alamomi sai mutum taɓa jami'ai 'yan uwana. COVID-19 ba ƙarya ba. Sannan mu tsaya gida mu bi doka, korona ba za ta bar bazuwa ba.